Ni ban ji kamar shi ba, kuma ban ji irin shi ba, ban taɓa jin tamkar shi ba. Tun farko ba a yi ba, abada kuma ba za a yi ba. Lallai ba za a yi ba. Duk wanda ya kai isawa zai kai tamkar ɗaha ba. Duk wanda ya kai isawa zai kai tamkar ɗaha ba. Allahu gani makagi, Allah shi yayi ko'ina, shi yayi dukan halitta sammai kasai rabbana, shi yayi komai da komai har da halittun koguna. A cikin ikonsa Allah bai gaza ba su abinci ba. Ya Rabbi ka ƙara tsira a gunsa Habibi Mustapha, shugaba mai kyau a sura mai tsananin kyawun sifa, mai irau da mai shabaki sannan mai dutsen safa. Alai har masu habbai waliyai ba zan bar su ba. Maulana Shehu Tijjani Alhassani a sahun gaba, Shehu Abdulkadiri Jilani ba zan ware ka ba, Shehana Barhama Gausul wara kwaidar ka tana zuba, da wazar ka suke rawa duka masu yaban Allah mujtaba. Bayan na yi gaisuwa da salati ai gaba zanayi, baitocin tuntuna ga Rasulillahi mu je gayi, ku biyo mu a hankali mu shige wani sabon dausayi, na yabo gun shugaban da ba a yi wani wanda ya kai shi ba. A mafificin halitta mai sarautar asali, makisusin inda rabbil kulli habibi mursali, gaba dai mai rashidi na Umar Usman sirkin Ali, mai gidan Sadiku kai na riga kuma kai na saka gaba. Ka take dukan mukamin ya annabi wai waye ya kai, matsayinka daban yake a halitta samsam baya kai, an biya ullahi ma a gaban ka suna kasu da kai, sun san dukkan mukamomin da suke ba su kai ka ba. Shi kadai yayi Isra'i yayi mi'raji dan kuji, ya wuce dukkan sawawu ya je fadar Ubangiji, sun kai zancen da ba harafi sauci balle aji, na fesa a anbiya ban ji wanda ya je mi'raji ba. Shi kadai Allah yake wa salati kairin anbiya, kuma shine ya ga Allah ya gan shi gani da idaniya, a wurin nan wanda ba sama ba kasa ba shi da kaifiya, ba sanyi babu zafi babu ma ba a yi ta ba. Mai lisanin lahafi ne ba yi nuni kan ra'ayinsa shi, duk abin da yake faɗi daga rabu ake saukar da shi, san baya furci sai in wahayi an kai mishi, Allah ya tsarkake mishi har ce bai faɗa aibu ba. Duba dukkan anbiya uka zaka ji yadda aka yi da su, rawanin su ya tabbata har ka ji su aka yi aiki da su, sharadi sai sun aje ina har Mahmudi ya da su, da sun ce a da a risalar bai aiko su ba. Kuma shi ne ya yi jifa Allah ya ce ni na yi, aka masa mubaya'a ya ce a hannuna sun kai, kuma karka sake ka ce wasa Allah ko ya za a yi, matsayin da yake hakika tunani ba zai san shi ba. Ƙaunar Allah mu gane ai ƙaunar Mahmudi ne, duk wanda ya mai biyayya ai yayi ta ga Rabbu ne, kulli in kuntum tuhibbuna Allah gashi a bayyane, nazari da tafakkuri ba su kai su iso
yakan zauna yayi kutuba. Waiwa ya kira wata ta tsawo a gaban shi ta sunkuya, har ya mai da dare wuni duk idan kafurai su bi gaskiya. Kuma bayan haka ma shi ne ya kirawo bishiya, ta tsawo a gaban su timar shaida ko ba haka ba. Bishiya ta ba da shaida ta ce tabbas manzo yake, girgije inuwar da yake kusancewa hidima yake. Shi gizo-gizo ya yi saka don rufe inda anan suke, kurciya a gudunmawa ita ma ba a bar ta a baya ba. Godiyar mu mara iyaka ta tabbata gun kama mallaki, bisa wannan ni'ima da ka bamu da babban arziki. So da ƙaunar Mustapha kai da dosa a zuci daki-daki, shafe mana kishiyar shi mu zamba mu hangi wani shi ba. Mai saurare ka ji ni sunana da faɗa maka, na san ka akwai buƙatar ka san wake ma baitika. Ahmad Abubakar Madi ke tsarin baitika. Ni Abdullahi ba zan tsaya kallo a wuce ni ba. Soyayya ce dalili baitocin da muke maka, neman yardar ka shine muradi ya maye daukaka. Ga baitocin ka karbi su dan matsayin ka ka haskaka, duk rinsi da wuya mu zamo ba mu daina yabon ka ba. Yayi mana duk hijawai da ɗan mana hasken zuciya, ƙara mana so da ƙaunar ka har a jininmu da jijiya. Mu kasance mu da kai ba rabewa ko na sakan ɗaya, dan tsarkin zuciyar Zahra madhura ta yi ba. Yan uwana mai riko da ƙaunar annabi shugaba, in mun kama mu dace duk wahala ba mu santa ba. Ko ba shi ne ya ce almaru ma'amana habba ba, jama'a wada da murna a ceto ba zai bar mu ba. Salamu alaikum mai saurare, waɗannan baituka suna zuwa maka ne daga ƙungiyar Shababu Rasulullahi Kolari bayan Jamila Lux Gombe State. Don neman ƙarin bayani ka iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka 070 8131 6798.